Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasin mu za mu yi bayani ne akan emergency information. Shi meye amfanin wannan emergency information ɗin? Shi amfanin emergency information misali idan a ce wayarka ta ɓata ko kuma ka ajiye ta a wani guri baka sani ba, kamar ka ajiye ta ne ta faɗi ne misali a kasuwa ko a makaranta haka, to ga inda mutum zai shiga ya gane duk bayanan wannan wayar, sannan kuma da address ɗinka da number wayar da ya same ka da kuma sunanka har ma da sunan layinku, yanda misali mutum zai kawo ma wayar. To amma dai misali farko dai in za mu yi wannan aikin sai mu shiga kan setting ɗin kan wayarmu. Idan muka shigo ga wani waje inda za ka ga an sa my phone, in ka shiga nan inda kuka ga an sa my phone haka misali in na shigo haka za ku ga an sa my phone, sai ku shigo wajen sai ku yo ƙasa za ku ga inda aka sa emergency information nan gurin. To in ka danna nan misali nan shine sunan, in ka danna misali a bar shi ka sa wannan, misali ka sa wannan sunan sai ka danna OK. Nan gurin sai ka sa address ɗin da za a same ka, misali a ce Jogana, na sa, sai wannan August Odo, misali in ka ga dama za ka iya sa yes ko no ko unknown, amma ni na bar shi a yes. Sai ka sa add information, misali nan gurin shine za ka zo ka sa sunanka da blood type ɗinka da kuma medical duk dai abin da ka ga dama sawa nan. Ga inda za ka zo ka sa number a nan gurin, sai ka zo ka danna akan nan gurin sai ka zaɓi kan number da kake so ka ɗauka. Misali na shigo haka, misali a ce na shigo haka ina so na ɗauki wannan number misali. Kun ga na ɗau wannan number misali, idan na ɗora haka kawai sai na danna nan sai na dawo baya haka, to sai na kashe wayar. To misali idan a ce wayar taka ta ɓata ko ta faɗi ne, to shi wanda ya tsinci wayar kawai da ya tashi in ya kunna wayar haka zai zo sai ya danna nan. Ga inda aka sa emergency sai ya danna kan emergency nan. Idan ya danna a kai ga wani waje an sa emergency information, sai ka danna sai ya ƙara dannawa zai kawo ka haka. Kun gani ba? Aka ce address Jogana August Odo, yes. Contact ɗin da za a neme ni ga sunan nawa yaro. Kawai shi wanda ya tsinci wayar kawai yana danna wannan direct zai kawo shi wani sim yake so ya kira da shi, in ma sim 1 ne in ma sim 2 ne. To wannan dai shine abin da muku a yau, da fatan kun ji daɗin darasin namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.